بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ينقوى ɗaliban ilimi maza da mata masu tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. barkamu da haduwa a wannan daura ta mu ta karatun littafin al-arba'un an-nawawiyya na al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala, kuma wannan shine darasi na 5 a cikin karatun wannan littafi, wanda insha Allah ta'ala za mu ji hadisi na 5 da kuma na 6 insha Allah. yace an ummul mu'minin ummi abdullahi aisha radiyallahu anha. wannan hadisi an samu shi daga uwar mu'minai aisha, Allah ya kara mata yadda, wadda ake mata alkunya da mamar abdullahi aisha, Allah kara mata yadda. qalat tace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min, wanda duk ya haddasa, ya fara, ya kaga a cikin al'amarinmu ko a cikin addininmu ko a cikin shari'armu wannan ma laysa minhu, abinda babu shi daga wannan addini ko wannan shari'a, to fa huwa raddun, to shi an mayan masa da abinsa. rawahu al-bukhari wa muslim. bukhari da muslim suka rawaito wannan hadisi. wa fi riwayatin li muslim, a cikin wata ruwaya ta imam muslim rahimahullahu ta'ala yace, man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, wanda umurninmu bai kasance ba akan wannan aiki, fa huwa raddun, to shi an mayan masa. wannan ruwaya ce ta imam muslim. wannan hadisi yana karantar da mu watan ibtalul munkarat wal bid'a, watan bata duk abin da yake munkari, duk abin da yake bid'a, to batacce ne. sai mu je zuwa ga ma istafaz min hadith, abin da ake iya fa'idantuwa da shi na daga wannan hadisi. abu na farko da za a fa'idantu da shi daga cikin wannan hadisi shine tahrimu ihdathi shay'in fi dinillah, haramcin kaga wani abu a cikin addinin Allah, a shigo da shi cikin addini din, walau kanat niyya hasana, koda ko niyyan mai kyau ce, in dai baya cikin addini, wato koda niyya ta zama mai kyau, to wannan al'amari haramun ne ka kaga shi kamar da shi addini. al'ibadatu na biyu kenan, al'ibadatu idha fu'ilat ala khilafi shar takunu marduda. ibada in an aikata ta akan sabanin yadda shari'a tace ayi, to wannan ibada ana mayamma mai ita, ko da wannan abun ibada ne aslan, amma kuma sai da zaka zo yin wannan ibada sai ka yi ta akan yadda ba shari'a tace ba, to wannan hadisi muna fa'idantuwa da shi cewa to wannan al'amari yana nuna mana wannan al'amari ko wannan ibada taka za a mayar da ita, ba za a ansa ba. fa'ida ta ma istafad min al-hadith na uku, al-bid'atu hiya ihdathu ma laysa fi din. in kai tambaya ko an tambaye ka mecece bid'a, to amsar ka ita ce shine kaga wani abu wanda ma laysa fi din, abinda bai kasance ba a cikin addini, babu shi cikin addini, a kaga shi yanzu a shigar da shi a cikin addini ne, to wannan shi yake ce ma bid'a. fa'ida ta ma yustafad min hadith na uku, man ibtada fi dini bid'atan, watan duk wanda ya kaga wani abu, wata bid'a a cikin addini, to kana ismuha alai, zunubin wannan bid'ar tana kan shi wanda ya kago ta, wa ismu man amila biha, hakanan zunubin wanda ya aiki da wannan bid'ar kuma yana kan wancan da ya kago ta. wannan yana daga cikin ma yustafadu min alhadith.
watan na ƙarshe da za mu tsaya taqrir ahadi shartayil ibada, watan tabbatar da ɗaya daga cikin sharuɗan ibada, wa huwa almutaba'atur rasuli sallallahu alaihi wasallam. Almutaba'atur rasul watan shine watan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zaka yi ibada zan kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sa. Sai fawaid ta ta'allaqu bil hadis, fa'idodi da suka rataye da wannan hadisi. Fa'ida ta farko, shuruɗu ƙabulil amal, watan fa'ida ta farko shine sharuɗan karɓan aiki, kamar yadda malamai suka ce la tuqbalul ibada illa bi shartaini, ba a karɓan ibada kowace iri ce sai da sharaɗi guda biyu. In sharuɗa sun cika ga ibada waɗannan guda biyu to za a karɓe ta. Sharaɗi na farko al-ikhlas, yin abun don Allah. Sharaɗi na biyu al-mutaba, ya zama ka bi manzon Allah yadda manzon Allah ya koyar, watan haka ka yi shi. Wannan kuma yana ta'allakuwa wajen mutaba. Malamai sun yi watan fitar da abubuwa guda, al'amura guda 6 su ne suke tabbata in ka tsayo a kansu sai a ce ka yi mutabatar rasuli sallallahu alaihi wasallam cikin ibadarka. Wannan abubuwa guda 6, sababuhu, akwai sababin wannan ibada ya zama sababinta Allah ne ya ci a yi. Wa jinsuhu, akwai jinsin ibada din ya zama in za ka ibada ya zama jinsin ta ne ka yi. Wa qadri, akwai gwargwado adadin abin ya zama in za ka yi. Wa kaifiya, akwai kaifiya. Wa zamani, akwai zamanin da aka ce ka yi. Wa makani, akwai wurin da aka ce ka yi. Wannan sharhi ne mai yawa wanda idan za a sharhin kowane ɗaya daga ciki za ka iya ainihin ganin abubuwa masu yawa ciki, amma kana iya amfani da littafin watan ainihin Sheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymeen wanda ya na sharhin al-arba'in an-nawawiyya, za ka samu wannan sharhin sosai. Amma da abin da ke so ka rike mana, idan aka tambaye ka watan an ce mutaba'atul rasul la tatahaqqaqu illa bi umuri 6, watan yin mutaba'ar manzon Allah ba ta tabbata sai in an cika abuwa guda 6. Da za a tambaye ka kabare su to zai ka kawo su sababuhu wa jinsuhu wa qadarihi wa kaifiyatuhu wa zamanihi wa makani, ma'ana watan ainihin sababin ibada din, jinsin ibada din, watan gwargwadon ibada din, yadda ake yin ibada din, zamanin ibada din, wurin yin ibada din. Fa'ida ta biyu da zamu je zuwa gare shi ne khatarul bid'ati, hadarin bid'a. Domin bid'a ba karamin hadari bane, domin ita bid'a tana sanya mai binta ta lizimta mashi ya tabbatar makanta cewa lalle shari'a gaira kamila, ba cikakka bace, ba cika ba, akwai saura. Ita bid'a abin da ke dora ma mai binta shine kullun ya nika kallon addini bai cika ba, kullun ya dunga ganin annabi sallallahu alaihi wasallama bai cika manzanci ba, don haka sai in an yi kaza sannan ya cika addini. To don haka wannan shine hadarin bid'a. Wa hadha takdhibun liqaulillahi ta'ala, kuma kun ga wannan ya zama karyatawa ne ga maganar Allah subhanahu wataala da yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Fa'ida ahamiyatul hadith, fa'ida ta uku ta ta'allaqu bil hadith, ahamiyatul hadith. Bari mu dauki magana ta babban malami Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, yake cewa hadal hadith qa'idatun azima min qawa'idid din. Wannan hadisi ka'ida ce babba daga cikin qawa'idid din, ka'idodin addini. Malam yace wa huwa min jawami'il kalim, yana daga cikin jawami'il kalim. Yana ce jawami'il kalim wata magana ce za a faɗe ta da yan harufa yan kalilan, zaka iya kirga haruffan, amma da za a tsaya a yi maka bayanin wannan magana abinda ta kunsa to za a yi mujalladai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, hudu ba, kai shine jawami'il kalim allati wato uti hal mustafa sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda aka bayyana wannan jami'ul kalmi irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban na farko da na karshe. Kuma wannan hadisi kamar yadda Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala ke cewa fa innahu sarihun, lalle shi ya fito qarara fi radd kulli bid'a, a cikin dukkan raddin kowace irin bid'a, wa kullu muhtari, cikin kowane irin abin da aka kaga shi
ana iya duban wannan magana cikin shi kan shi watan sharh al-arba'in an-nawawiyya da shi ibn daqiq al-eid rahimahullahu ta'ala yayi bayani akan sa al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala shi kansa da yazo sharhin hadisin wannan hadisi ya ce wannan hadisi din yace min yanbaghi hifza wasta'malahu watan ainihin wannan hadisi yana cikin abin da ya kamata duk ɗalibin ilimi ya haddace wannan hadisi kuma ya yi aiki da shi fi ibtalil munkarat watan wajen ɓata dukkan munkarat da kuma ainihin watan bid'o'i da ake shigowa cikin addini. Wannan shine bayanin hadisi na ainihin biyar. As'ilatu daras watan tambayoyi kan wannan darasi. Dan uwa dalibi mai albarka uzkur ithnaini mimma yustafadu min alhadith alkhamis. Wada abuwa guda biyu wanda ake iya fa'idantuwa da su daga wannan hadisi na biyar. Tambaya ta biyu, zakar al'ulama umuru sita, malamai sun ambaci wasu al'amurra guda shida allati ta ta haƙaƙul mutaba'atu biha, wanda almutaba'a ga manzon Allah sun ke tabbata da ita. Abin bukata a wurinka uzkur salatun minha, wadda uku daga cikin wannan al'amurra guda shida. Sannan tambaya ta uku, ma za ƙwala ibn daqiq al-eid rahimahullahu ta'ala fi ahamiyatul hadith al-khamis. Menene ainihin ibn daqiq al-eid rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin bayani kan muhimmancin hadisi na biyar? Da wannan za mu tukaita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.